Turkashi ana zaton wuta a makera sai gashi kuma ta tashi a majema. An kama wata lauya da tarin miyagun kwayoyi. Ku biyo ma cikin shirin domin jin cikakken labarin a tashar mu ta ARA Digital. Babu shakka za mu ji cewa ana zaton wuta a makera kuma sai gashi ta tashi a majema. Hukumar hana sha da fatocin miyagun kwayoyi ta ƙasa NDLEA ta kama wata lauya wacce ta ƙware wajen haɗawa da rarraba scotches da cakuɗa wiwi da wasu miyagun kwayoyi. Jaridar ta rawaito mana cewa wata sanarwa da kakakin hukumar NDLEA Femi ya fitar ranar Lahadi a Abuja ta ce matar tana zaune ne a unguwar Lekki da ke jihar Lagos. Mr. Babafemi ya ce an kama wadda ake zargin ne a wani samame da aka kai garin Auka a jihar Anambra biyo bayan kama tabar wiwi mai nauyin kilogram 5 da kwalabe 12 da aka ɓoye a bayan gidanta da ke Lekki. Ya kuma ce an kama wani wanda ake zargin Abubakar Shaibu a ranar 13 ga watan Yuli a Chappa da ke titin Mushin Oshodi dauke da kwalabe 86 na maganin tari na kodin. Mr. Babafemi ya ce magungunan da nauyinsu ya kai lita 8.6 suna cikin motarsa ta Toyota mai lamba FFA 241YB. Kakakin ya ce an kama wasu mutanen biyu, Razak Agumbo da Adeola Ideu, a ranar 11 ga watan Yuli a Ikorodu dauke da lita 51 na scotches din. An kuma gano tabar wiwi mai nauyin kilogram 372 da kwalabe 48 masu nauyin lita 48 a gidan wani dillalin miyagun kwayoyi da ya gudu a Akala ta Mushin da ke Lagos a ranar 12 ga watan Yuli. A jihar Ondo, jami'an tsaro sun afkawa wani gini da ke Ehin Ala a ƙaramar hukumar Akure ta Kudu, inda suka kama wani Abubakar Zayyanu gyambar mai shekaru 28 dauke da buhunan scone guda 162 da nauyinsu ya kai kilogram 1,944. An kama wani wanda kuma ake zargi Harry Wilson mai shekaru 50 a garin Ogume da ke Dokwa ta Gabas a jihar Delta mai nauyin kilogram 216.5, in ji shi. Wannan dalilin ya sa mutane suka tofa albarkacin bakinsu, suke ganin cewa ya kamata a rika bincikar kowane irin mutum, ba wai sai mutane kawai farar hula ba. Da fatan za a biyo mu a tashar mu ta ARA Digital, kuma a yi mana subscribing a danna ƙararrawa domin jin sababbin labarai da dumi-dumin su. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.